na'am shehu. To kaɗan daga cikin karamun sahibu zikir a yanzu da zai miƙa maka hannu za ka iya jan hannun da kanan hakkanu. Yana daga cikin karamun sahibu zikiri duwatsun ya ga dama ce su zama gol za su zama gol. Yana yin hakan ba shi yana bukata ba. Akwai mai tallan goron ya taba ya ce ya zama gwalagwale ya zama gwalagwale. Shi ne ya fita da iyali daga cikin talauci. Sahibu zikiri Kuma sahibu zikiri yana yin sati guda yana zikiri babu daga an huta sallah za a yi, so dama abinci bai dame su ba. Kuma kamar yadda mun faɗa sahibu zikiri mai yawo ne ziyarori, ya shiga Nijar ya yi ziyara ya rasu a Nijar, sannan kuma ya tashi ya ƙara dawa mahaifarsa ya sake rasuwa gashi.